hawa har guda bakwai mai ala kan gobe sallar laya ala kan laya gobe sallar laya ko ina shan lemon 200 lemo guda lemon 200 a sallar ba da ko a kasuwa da lemon 500 ne lemon 700 ta guda bakwai kenan ba kai daga sai anya da gaske da gaske ne mana Allah da gaskiya sha lemon guda bakwai ni na sani yayi ka gani yanzu ana azumi lada ko gobe sallah gobe da zai yi ko na dinga shan lemon kai barci mana wannan dan wake ne ko wake ne Musa taliya ne taliya ne amma ni kai to kai azumi ne jiya Ya kaje shi a ciki. ana azumi lada ai ban dan wake na to tun da guda barka ɗaya ne guda ɗaya guda ɗaya ne yawwa Musa ba mu dan waken mu ba. kai barci mana Daga dinna. in kana ci kana rufe bakin ka duba ka manta baka yi bismillah ba ma a baka yi ba a wannan sawun kan baka yi ba yanzu kai in ka dauko to ka yi bismillah yawwa Bismillahirrahmanirrahim.